Ku je ku yi sacin ɗin a YouTube channel mai suna Bazabi TV, ku dangwala mana subscribe kana da ƙararrawa. Baba gari zan ce ma kuma Bazabi. Gari babu kuɗi babu mutunci. Ai ka bari kawai, ni na samu mana wata sabga ta kuɗi. Wata sabga ce haka? Kai kawai idan mutum ya zo wucewa mu ce mai muna da maganin bindiga. Maganin bindiga? Kuma kai baka tannan za a iya yin tracking ɗin mu? Kai ka taɓa ganin waya ce kai da za a yi tracking ɗinka? Yanzu dai me mafita, ina bindigar take? Ai ka ce kai tsohon ɗan Boko Haram ne? Kake haka kuma ka ganta dai. Kuma ta gaske ce? Ayo! Ka gani? Boye ta. Za a ji daɗin sabga da ita wannan. Na ga wani ya fara tuwa. Mu ci gaba da surutun. Gashi nan. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Bawan Allah, zo mana. Hawa, zo. Karso. Assalamu alaikum. Yawwa. Barka dai. Yawwa. Wani magani ne muke bayarwa, maganin bindiga ne. Ka gane? Mu da kake ganin mutanen gargajiya ne. Yawwa. Idan muka baka maganin bindigan nan ba zai tashi akan ka ba. Maganin bindiga? Ka gan shi nan. Abin da za ta same ka ba. Ka gan shi nan? Shinshina shi ake yi. Idan ka shinshina shi, ba mu kuɗin sai mu baka. To kuma nawa ake bayarwa? Naira 10,000. 10,000? To ni dai a guri na dai bai dan canji ne ba sai wannan wayar tawa. Kawo za su yi amfani. Dan canjin? Ba matsala. Wannan ma za su yi amfani rike mana. Gwada maganin bindiga. Bara a gwada ma ko? A gwada a kan shi mu gani. Ka ji ƙato. Ayo. Abin da zai same shi. Aiki yayi. Yawwa. Dan shege ya faɗi. Hege baki. Waya ci, bari wula da gawar. Wula da ita. Tana da kyau waya. Kai, yadda ka san na ɗaga mushe. Ashe mushen ne? Mushe ne. Kai mushe ne. Nauyi gare shi fa. Ai dole zai yi nauyi, bara ko wannan kawai ne. Ga wani can ba. Bawan Allah, salamu alaikum. Kuwa ƙarfa mana. A anta da ce ta arziki. A anta da giƙun. Alaikum assalam. Barka dai. Barka dai. Ya gari? Kake? Ya gida? Yawwa, sannan da zuwa. Bawan Allah, maganin bindiga muke bayarwa kuma kai na san inda muka harbe ka. Ba za ta ci gaba inda ka ba mu kuɗi. Kai, ni yanzu ba ni da kuɗi kuma dama ina so in fara fashi. Ka ga maganin? Ka gan shi? Shi na akwai ake a hanci. Shikenan. A ni idan za ku mun kyauta gaskiya ba ni da kuɗi. A'a ba za mu yi aikin kyauta ba. Mu dutsen mu bata mutu ba. Taimaka dai ku duba ku mun kyauta. Bara mai saboda addinin musulunci. Amma kyauta kai ma. Ayo! Hege baki. Wannan matsiyaci ne goma ce da shi. Matsiyacin banzawa? Kuma wallahi gawa akwai nauyi. Kai, wannan fa gawa shi akwai nauyi. Kai aikin banza. Da ma ba mu yi asarar bullet din mu mun kashe shi ba. Ka fa naira 10. Naira 10 ban ita ma shi sai fiyo ta. Kai ka rena ta. Bawan Allah Salamu alaikum. I need to help you with some medicine. Medicine? Yeah. Really? Yeah. Kai, wannan bawan Allah fa dan Bahaushe ne kake mai turanci. Kuma na ga ne. Kai Bahaushe ne kuma na ga da alamun cewa kana zuwa kudu. Ina zuwa kudu. Abin da yake gaya mu da kake gani magani muke bayarwa sahidan lakadan ba azalin ba magani ne na bindiga. Idan muka baka shi ko bai dugur ka je in aka harbe ka sai dai bindiga ta kone. Ba abin da zai same ka. Baka yadda ba? Gaskiya ban yadda ba. Kuna bada maganin bindiga. Gwada da kina gani. Kai ya gani. Ayo. Kuma ba. Bukin gwada ya gani. Babu abin da zai faru. Magani ne sayi wani. Kuɗi za ka ba mu. Kuɗi kuma. In ka ba mu kuɗi sai mu baka maganin. Ka gan shi na shinshina shi ake a hanci. In aka shinshina. Shikenan. In an harbe ka bindiga ba za ta. Ba za ta ci ka Ba ba. abin da za ta maka. To shikenan. Nawa ne kuma? Naira 10,000 ne. A yayi tsada gaskiya. To kawo 2,000. Kawo abin da A siyar mun dai 1,000. A'a. In yayi. Ai ba lankafa ne bane. To ai 1,000 garan ne. In ba a siyar mun ban kama hanya ba. A'a 2,000 dai. A'a to ai ni 1,000 gare. Kaga ba za a yaka ba kyale ni ne ogani kawo abin da yake hannunka. Hege baki. Yanzu gwada mai. A sai ya ƙara gwada ma zahiri na gani. Gashi. Ayo. Sai ma karɓi ka sake gwada masa. Hege baki. Gwada. Okay to shikenan. Ka gani. Ayo. Alhamdulillah allazi. Godiya ga Allah. Mu je. Ta faɗi banza. Shiga ɗayan aljihun na shiga ɗayan.
Allah la ilaha illallah. Kai, A bawan Allah ina kwana? Ina wuni. maganin bindiga kenan? Maganin bindiga muka baka amma tunda bai aiki a jikin gaba kai hakuri ko ma. Canji muka zo nema ne. Allah kar ka ƙara. Wallahi canji ba muka zo ne ma. Baba da bi karka ba ka za ka gudu. Neman canji shine za ka zo tun ɗazu neman canji a ina za ku nemi canji? Kuka yi niyyar da ku cuce ni. Wallahi canji muka zo nema cikin aljihu kuma sai aka rage su a babu canjin a jikin Canji? To zan nuna ma canji yau. Ayo. Ya za a mutum ka kawo min gyaran mashin wai sai da na ga uwar gasa. Sannan kuma baka ban ko sisi ba ka tafi. Kowa zai gane kuskuren yi duk mai To, Salamu alaikum kuga. na ce abu alaika salamu. Barka dai na kawo gyaran mashin ina baya tafiya sai an zuba fetur. To ana ba rice ce ka kawo. Ya kake ne muka ga magana sai ka gargare zabga maka mari Allah. Ban ga kai kawai malam gyara ka kawo. Kage baki. To ina so a gyara mashi so nake dawo sabo. Kawai malam gyaran ka shine 10,000 in zaka biya. Ko kuma sai na kara gaba na kai matakin kai sai in kala ma shedi ma Qur'ani. Ban gane ka kala. Kawai zaka gyara mu ko zaka gyara? Za a gyara ma amma inda kuɗin ka. Kuɗin gyaran ka me ma da 10,000 kawai malam. 10,000. Sai ina so ka dona na naira 10,000. Mu 10,000 ne ya zaka zo ka ringa ga magana ni da wajen sana'ata 10,000 malam in zaka iya. 10,000 ba zan gyara ba in ba za ka iya ba ka ware. Ware. Imana. Irin ga kanin uwata. Ka iya bakin ka sai in kala ma shedi ko in koda ma mari. Na kin iya kai? Naira 10,000. Sai ne ma ka dauke ni ka dora na kan jirgin janye aikin hadi zaka ce dauki naira 10,000 gengen in baka? To in ba za ka dole da ya za ka zo wajen sana'a ta ka ringa gaya mun magana. Yanzu ina so ka lalabo 3,000 gengen lakadan ba adalan ba ka bani ni na ban ma cikin har abada. 3,000.